amma duk sauran state din nan na Najeriya kowace yawa kafata ta taka ciki. Kuma harkar waka kuko ziyara kuko harkar waka take kai ni. Duk inda aka gayyace ni komai birni komai kauye na kanji. Kafin ji tuba an yi gaba dan zamu ji mu kara duba ɗaya daga cikin waƙoƙinka a wajen Abdullahi, amma kafin nan zan so ka duba ɗaya daga cikin muryoyin waɗansu fitattun yanzu kwanakin ba na ji kaman kakan yi irin muryar da akan yi na fim. Fassara fim irin na Hausa. Okay, fassara fim haka ko? Akwai boss. Akwai boss, akwai actor, akwai tale-tale. Yawa to, kamar muryar mutum biyu mana ciki da boss din da shi tale-tale. Ta. Kafin waje mu dan shakata mu dawo. Kai, babban mai gida, gaba ɗaya matsala fa ta fara a garin nan fa. Ya kamata babban mai gida ka taimaka, dan gaba ɗaya babu zai ya da garin nan. Banda faman safarar makamai da bindigo ba abin da yake fama. Dole ne ka fita daga Hyderabad ɗin nan, dan ka nemo mana mafita ran kai na ɗaya. Kai, kar ka samu damuwa. Abin da nake so da kai, ba da ka rako ni filin jirgi ba, to ba ka da ainihin matsala. Daga nan zan shiga Hyderabad, daga Hyderabad zan shiga Chennai, ina dawowa karyar mai gida babu zai ta riga da ta kare gaba daya. Yanzu abin da nake so da kai, ka sai ka samu masoyiya ta Lashmi, ka gaya mata cewa lalle ta bugo min waya. To, an ta Lashmi, mai gida ta ki makamar waya na ganga. Kai, wai me ya faru ne har yanzu ban ji Lashmi ta bugo min waya ba, wai me ke faruwa ne ye? To, ma na gaya mata ma, kai ma na kira wayar ka, an gaya ma, ai maka ɗauka ba. Kai, sai na shege ka. Na, shegewa, bari ka ga in yana. To mu ma bari mu yi nan, Abdullahi. Ya sa mana ɗaya daga cikin waƙoƙin Sa'adu Govinda. Iya so idan mun ƙara dawowa cikin zauren kai tsaye sai mu ƙara waya shi Sa'adu Govinda. Abdullahi gare ka. Jarababiyar nan sai nake gaya ita bini ita ne kullum muna tare haka ake muna rabu da ita. Sweetheart, naman da ya ishe ko ya ishe ba abin da kike bukata yanzu. Yanzu abin da zai faru tun da na ga jarababiyar nan ta matsa da kira zan shiga gida. Da har yanzu ɗaya saura to bara dai yadda za a yi zuwa ɗaya a cikin gida sai ku ba yawa kai baby na amma ke san me nake so da ke da Allah kar ka kowa ya shigo kun kar ke duk kowa ya shigo lojin din nan yanzu yawa sweetheart kai kin haɗu ba sweetheart Allah zan da yi na ciciyar nan ta damar da kira bari shiga da same yawa sai mun yi wa malala yawa yanzu kin tura mu account number ko to ba matsala kar ki da so bari bar miki wannan maybe wata kin san ba a barin mace hannu ba kuɗi dan jan gaza rabar biyar nan tunda ta damar da kira yawa sai da safa na shigo alaikum Aisha to dama kina ciki to na so na ga gurin da wani ba kuwa sai yanzu aka da karfe na har ne bacci har na tashi na ba okay karfe ne na dare to yawo sai yana yin ayyuka sai a za a yi su yan aikin nan ku rasu da Aisha ta kenan yanzu ko dan marmashin ma ba za a mun ba ko zakata ma ba za a amsa ba ki ashi zakata mana ki ajiya Aisha kenan to ba ko ta ake me faru bebe Aisha
Baby na. wannan karama sai ce masu kallamar sauran barkamu da karadawa karo na biyu inda muke tare da Sa'adu Govinda a cikin wannan zaure mun kalli a ɗaya daga cikin waƙoƙin shi na yawon dare da duk da yake dan masu kallo da sauran sun kalli farkon waƙar yadda da aka kira baya ma yin ji kana cewa wannan jarba biyar ɗauka ko irin mai shi da awara ne ta kalla ai in ka duba ai zaka ga can nake a hotel to ai shi ne kira ka ci wanda ai mata ta ce ta kira ni a labarin wakar ta kira ni kuma ina tare da wata a hotel ki ba an ka duba ba ma na son kiranta na ma tsani ta kira ni ita ce ta kira ni ke ta jarrababbiyar nan ce da Allah ya nake gaya wata kuma matar banza matar kirki ga ta tsaya da mutuna matar kirki ta zuga mutuna kuma da aka je gida maimakon a don da kai tsagi da dama an ba da hakuri to me wannan waka take nufi kana so ka ce ka kalli wadansu abubuwa da suke faruwa cikin al'umma ne aka tsara waka ko kuma me hikimar ba kalla na yi ba tunani na yi akan cewa irin haka tana iya ta kasance
akwai yiwuwar a irin tunani na kasan ita waka kakan yi tunani kakan yi kirkira ma kuma amma sai a yi sa'a sai ya zama daidai. Na yi tunanin dole za a iya samun mutanen da ba su san haƙƙin aure ba. Lokacin da kake son mace wata ma a hanya za ka ganta kai ta tare ta dan Allah wance jima na kaza kaza da sauransu, ta fito ba da shedul din ma za ta tsaya da wani ba, amma karamci irin nata na kin ka ta wulakanta dan adam sai ta tsaya sai ta saurare ka har a kai ga soyayyar ta nuna har a yi aure. To amma kuma abu mamaki shine sai kaga kuma daga at the end of the day kuma sai lallashi, riritawa, ba da haƙƙi kamar yadda Allah ya wajabta ma sai kaga ya gagara. To wannan tunanin na yi sai na ga cewa to ya kamata in yi wani nuni cikin nishadi ta bakin naku ko in yi wani nuni cikin nishadi da zai nuna wala Allah wata saƙon ya amfanar. Yawwa shine na abin da wannan waka take nufi shine bai kamata irin yanda Sa'ad Govinda ya bar gidansa ya tafi ya kama hotel ya shantake da wata can. To nan kuma ya Sa'ad Govinda ya bar matarsa a gida har karfe 1 dare ta bugo mar waya ya ki daga, ta bugo kiranta ma yake wai biya yana turar da wayar, ya shigo kuma karfe 1 dare, amma kuma wai shine da complain saboda rashin adalci, wai baby na ba za ki taso sanne da zuwar ma da kike, to wani sanne da zuwa za ta mun bayan sai 1 dare na shiga ina raba dare. So to abinda wannan wakar take nunawa dai kenan lalle ilalla mu rika mutunta auren mu rika kuma mutunta matan da suka ba mu haɗin kai suka aure mu suke zaman ibada da mu a gida. Kafin mu je ga zan so ka ƙara mana muryan Adamu Zango, amma kafin nan wata da ta yi wani sabo ta ce wai a cikin abinci na Afirka ko na Najeriya da ake yawan ma'amala wani abinci ba koyi kaga idan na samu shinkafa da wake da mai da yaji a yayyanka albasa a kai a dan bare reko ko su ta a bade haba ai kaga babun ko ko in samu dan wake mala ko kunun tsamiya da zafin sa da gaya to kaga babun ko to Adamu Zango ya daga cikin jarumai da kuma idan an kalli yadda harshen shi ko muryar shi ta riga ta shiga cikin duniya, na san yanzu mutane za su zakwaɗi su ji Govinda ya yi muryar Sa'ad Govinda ya yi muryar Yarima Adam Zango Prince ba. To bari mu baka da masu kallon sauraron da kada Adam Zango garan kanawa oyoyo inama Zango kada wa garan kanawa da sai ogar kadamu Adam Zango babar kanawa ina san kanawa to yaya zani bar kanawa. Adam Zango nawa dan sarki ga wata tambaya ta mutane da dama sun ce wai ka zage sarki kash kada bi suke me wallahi ne ina san kanawa kuma dan mutunci wallahi bai zage iyaye. Adam Zango me gari yaro ne a dan gari na shigo garin Kede a garin Kaduna kwanarwa sana muna da sarki na zazzaga. na san Prince yanzu yana gaban akwatin talabijin din shi a Govinda ya samu murya da watakila kuma shi ma yanzu ya fita farauta ba neman da za a haɗa wancan da wancan don masu kallo da sauraron su abin nan. Wani ci da Allah ko za ka karanta musu lambar wayarka? Lambar wayata? To lambar wayata shine 08038377994. To kafin mu je ga masu kallo da sauraro, Govinda ya batun hukuma da ake fama da shi akan batun soyayya, da yawa masu harka irin taku sukan fuskanci kalubale masoya, wannan ya wanke kafa ce ba wanda yake so sai wani ma saboda soyayya sai ya fara kokarin ya kai mutum ya baro mata da bangaren maza. Shin ka taba samun kalubale akan soyayya ta dalilin ita wannan
gaskiya na taɓa samun ƙalubale kuma Allah ya maka albarka, Allah ya saka ma da alkhairi da kai mun wannan tambaya kakana Malam Usmanu. Ina so dan Allah dan Annabi ma yanzu da na faɗi lambar nan duk wacce ta san cewa matar aure ce dan soyayya ta da manzo sallallahu alaihi wasallam kar ta kira ni. Inda bace ta san matar aure ce, saboda dalili wannan tambayan da kai mun ya tuno min da wani abu. Akwai wata bewar Allah a Abuja ana ce mata Firdausi a irin wannan faɗan lambar, shi yasa ma sometimes gudun da kokarin kaucewa kalmar girman kai din nan da ake bin mu da shi ko dagawa. Sai dan yanzu anan da na ce ba zan bada lamba ta ba, wani yana nan yana kallo na sai ya ce dan kaza kaza dan shi ya ko to amma kokarin dai kaucewa da ba za ka taba zama 100% a gurin mutane ba, shi yasa na bayar yanzu. A irin wannan bada lamba akwai wata bewar Allah a Abuja ana ce mata Firdausi ta kira ni da Allah zan iya zama ko zan iya zama kamar ka ba matsala tunda kanwa ce ashe Firdausi dai abin da ke tafai da ita ke na yanzu wani abu da ka faɗa soyayya ana nan dai sai irin a maganganunta sai ta rika ratsewa abin ya girma a ce kanwa ne ya fara fada fagen soyayya ko a rubutunta in ta rubuto text message sai kaga abin ya fita daga wannan layi ya fada soyayya so na dai karɓi wannan soyayya amma ban sa ta anan nawa ba, amma dai na karɓe ta saboda shi kullum masoyi idan ya tunkaro ka kai kokarin faranta masa kar ka kore shi. Muna nan sai ta kira ni yanzu yaya na ko dan tez ma baka taɓa min ba na soyayya fi sai dai ni in ma ai ni na damu da kai kaza ran nan sai na ware lokaci sai na tura tez na soyayya ashe waya tana hannun mijin, ashe da aurenta ni ban sani ban san matar aure bace, kuma akalla wata wajen 3 aka share ana soyayyan nan ta waya, amma bamu taba haduwa face to face ba, amma dai ana waya ai soyayya a waya. Kai mijin nan kawai sai ka kira ni, hello nace hello, ka ci kutumar ubanka nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato kana neman matata ko nace wata matar ka nake nema ni kuma kana neman matata mana shegu tsinannu, ai dama an ce kai mawaki ne, an ce mawaki ne kai, fasikan banza fasikan wofi, to zan yi karar ka sai na kai ka kotu. Sai nace malam da Allah menene sunanka? Na me sai ka ji suna? Nace da Allah meye sunanka? Yace shi ba zan ji sunansa ba. Nace to alhamdulillah, nace to da Allah da Annabi ka yi kokarin ka fahimce ni mawaki ne, suna na Sa'ad Govinda Ishaq, kuma ni fitaccen mawaki ne a duniya, ba wanda bai sanna ba sai dai wanda bai ta'ammali da harkar. Kuma a al'ada ta shiri na gidajen rediyo ko gidan TV, gidaje da yawa suna da al'adar cewa ka faɗi lambar ka, kuma ina faɗin lambata, kuma idan na faɗi lambata ni kaɗai ne, a akalla akwai mutane dabbai da su kuma sun ɗauki wannan lambar, ban san su ba, ban san a ina suke ba. Dalilin da yasa Firdausi ta samu lambata kenan kuma take kira na, amma fa har ga Allah soyayya miki watan mu ma 3 yau muna soyayya da ita ta waya, amma ba mu taba haduwa ba, dan 1,100,000 zaka ban san a ina Firdausi take ba, na dai san a Abuja take, kuma ban taba tunanin ma wai in san ina take ba. Amma dan Allah dan Annabi na san yanda al'amari irin wannan yake da ciwo, tunda matarka ce yanzu komai ma kana iya gaya min, amma ne ma uzuri in kuma zagi na zaka ci gaba da yi, ka ci gaba da zagi na san ranka bawan Allah, na san ina kwatanta irin yanda kake ji a yanzu, amma dan Allah idan tana kusa da kai ka bata waya ka sa, ko kuma ka sa hands free mu yi magana gaba ɗaya tare ga ni gatar, yaki kina ina zo munafukar banza munafukar, sai ya jawo ta yi mai Allah shi sani dai bana ganin su. So na ce Firdausi ki ji tsoron Allah dan Allah dan Annabi, me yasa biki taba gaya min cewa ke matar aure bace? Dan Allah ka yi haƙuri, ai wallahi matsala aka samu, can kuma sai matsalar ubanki munafuka, sai ji nake fab ta waya, bayan ni kuma ya gama kare min zagi da cin mutunci, ya kira ni fasiki, ba abin da bai kira ni ba a duniya, kuma ne masa uzuri saboda ina kwatanta irin ya kamata a ce in ni ne ya kamata a ce na ji wani yana soyayya da matata. Sai na ce to yayi haƙuri, shi ma daga baya rika dan Allah in yafe mar, dan Allah dan annace a ba komai. Na ce irin wannan mu mun saba irin wannan abun, mutum ya kira mu. Banda wannan ka ƙara ta taɓa shiga cikin wani irin kwatankwacin haka kenan? Na taɓa shiga kwatankwacin haka. A nan a garin Kaduna ma akwai wani soja da ya mun wone. Ya mun wonin cewa in fita sabgar kanwarsa. Na ce wace ce kanwar? Ni na ma manta, ina ga an kai shekara ko 4 ne. Na ce in fita sabgar kanwarka, kuma wace ce kanwarka?
wance kaza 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 nace to ai kama manta da ni walla nace to ai ita take kira na ai ni ban kiranta ita take kira na wallahi wallahi ba dan Allah ya taimake ka mun ji kai kaza bane ba dan Allah ya sa mun ji kai kaza bane kayo kamun wallahi wallahi mun san duk hanyar da zamu bi mu tracing ɗinka muna zaune sai dai ka gan mu kuma muna zuwa harbe kaza mu yi mu ce mun harba dan boko haram nace to nagode nace nagode nace Allah ya saka da alkhairi amma ita ce take kira na ba ni nake kiranta ba amma da Allah da annabi ka yi hakuri ai na ma san ka nace to ka san ranka ya dade ba kai ne govinda ba ce ai ka san al'amarin ne dole sai da tsaro sai da waye ka san yaran nan namu su ma ba jin magana suke ba kaza kaza har ya sako wani dan fim dai a ciki cewa ai abokinsa ne ai ya san wani ma da sauransu abubuwan ne ya dade kiran sunan wani dan fim a nan Kaduna cewa ai ya je gurin kanwar tasa yana neman ta karshe ya yaudare ta to kokarin kaucewa wannan shi yasa ya min wannan barazana amma da Allah in ya hakuri nace ba damuwa nace kowanne al'amari da ka sani akwai irin kalubalensa to mu irin wannan shine irin kalubalensa na armu kuma haka ba zai samu daina ba amma Allah subhanahu wataala ya san zuciyar mu kuma ya san akan wace turba iyayen mu suka dora mu to Allah ya sa mu dace amin bari ji wani masu kallon mu da sauraron mu masu kallon sauraron ku kiran mu akan number waya ta 08 0906514369 hello Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barkan ku da yamma, barkan ku da aiki. Barka da wannan lokaci. To masha Allah, ba da shago da gaya da gasa. To malam Bahari. Yawwa, gaskiya wannan bako da kuka kawo gaskiya ni abin da ya burge ni da shi yanayin irin waƙoƙin shi da yanayin waƙoƙi na fahimta kuma na faɗakarwa. To amma ni abin da ya ja hankali na akan irin tsarin da ya bada a kan neman aure. Ya akan ya je neman aure an ce shi ba za a ba ma mawaki ba to musamman ma ni abin da nake so in tambaye ba ku zaka da yawancin mawaka haka da masu irin harkar nan nasu zaka ga sun dau lokaci haka ba su aure ba to wannan yana ɗaya daga cikin rashin samun auren ne ko koya abin yake ne zaka ga sun dau shekaru da shekaru sun girma ma sosai ba su auren ba yana so ba ko ya kana mun kana mashi akan wannan magana to mun gode mai shago to govinda wai ka da wani fita ya ce naji shi to haka din ne ko mu ƙara ɗaukan wani layin ko an samu shi duka kuma ce gaba ne to shi ɗaukar lokaci ba a yi aure ba duka rayuwar mu ta yan adam rubutu ce daga Allah subhanahu wataala yau in ka taka ka je rigasan Allah ya rubuta zaka in ka je tudun wada Allah ya rubuta zaka a wayewar garin yau Allah ya rubuta zaka kaza zaka je guri kaza zaka haɗu da wani a daidai kaza za ku gaisa zaka yi tuntube dukkan rayuwar mu gaba ɗaya rubutu ce sai da haka dadewa mutum bai yi aure ba ni a iya fahimta ta kenan so ina ganin kamar wani rubutu ne dai daga Allah subhanahu wata'ala tunda rayuwar mu kaddara ce daga Allah lokacin da Allah ya rubuta zaka yi komai san da ake ma komai kuɗinka a wannan lokacin ne zaka yi to kaji mai shago ke samu naka hello Assalamu alaikum. wa alaikum assalam Ina gobin da barka da zuwa. ya mada ina amsa Ina mai da shi gida lafiya. amin Ina magana da kumanci ba da ko. to ya kuma manci Gaskiya ni ma yana burge ni wallahi saboda gaskiya yawanci abubuwan su da suke in ba mutum ya tsaya fahimce su ba ba zai fahimce su ba ne ba. Amma Allah ya kara musu basira kuma su ci gaba da hakuri da jama'a. to hello to muna godiya kuma manci ba da kuma muna godiya ba da gaske hello to wannan mai lamba yawa Assalamu alaikum. wa alaikum assalam Ina ma gomin da barka da zuwa wannan tasha na Allah. to barka da Na wannan amsa. da muke magana Ibrahim Abdullahi ya jamu daga Sintara Market bakin dogo. yara Germany ka saurare mu da bako ko A tun farkon shiri har tun labaran ku da kuka je kuka kawo na wacce mawaƙiya da tarar Allah ya ji kan ce gafarta amin mata. sun ma'ani To gaskiya mun ji bako kuma ni ina son da Allah kafin ya tashi ya dan samu ya mun muryar Sidi Sharifai kafin ya tashi. Sadi Sadi Sharifai ɗaya daga cikin Da fatan za ku tashi lafiya Allah ya masa salama. to yaro Germany muna godiya kwa da gaske saboda yanayin lokacin mu bari mu baka da wakar
ko harshe ko muryar Sadi City sharifai ga hauma ta tare na mai na wata lokaci ya fara hararo madadin kenan hajiya ga irin shi madadin da kike so hajiya ga kuskuren shi madadi hajiya kin kadai canjan madadi haka ne ya za ya sanya ne zugudi madadi ya zamanto min sanadi. Sa'adi Ishaq Govinda Usmanu. Ƙarshe ba za ka ce ma masu kallon mu da sauraron mu kafin mu tattara yana mai namu. To abinda zan cewa masu sauraron mu shine ina musu fatan alkhairi kuma a ci gaba da mana addu'a a ci gaba da hakuri da mu. Dan adam ajizi ne duk inda aka ga gyara insha Allah kofa a buɗe take muna amsar gyara domin dan adam mai kuskure ne. To masha Allah. To batun nan ba wai za ka rawa bai ga hamba tashi. To ga masu buƙatar mu'amala da Sa'ad Govinda ni kenan. Za a iya tuntubar mu a 080 38 37 79 94. Kila a hankali da Hausa kuma ko? Da Hausa? Da Hausa 080 38 ba zan iya faɗa da Hausa. 080 38 37 79 94. Masha Allah. Sai mu jira godiya gare ku wasu kallon da sauraron mu da taya mu kasancewa da wannan shiri na tsawon awa guda. Godiya ga masu tura mana sakonni rubutacce wanda mu samu kanta da masu kiran mu a waya duka sai mu ce muna godiya kwarai da gaske. Godiya ga shi bakon mu Sa'ad Ishaq na gamsar da Sa'ad Govinda da ya taya mu zama na tsawon awa guda cikin wannan shiri namu na fina-finan kafar ditv da rediyon alheri. Sai mu ci ku tara mako na gaba da jin mu dake da wani sabon shiri tare da wani bakon kuma a madadin wato shugaban shirin Idris Mustapha bangaren radio bangaren talabijin Aisha Haruna jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad wanda ya sada da kuwa bangaren radio Abdulrashid Abdullahi Hasken Waka ni Usman Shehu Shagara na gasa dan jagoranci shirin nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bisalam. Usman. Ya ka iya fara da sai wallahi